kamar yadda aka sani wannan kujera ce wacce kakana masoyina sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya ya zauna a kai. Kuma ni a duniya ban taɓa burin na zauna akan kujerar wani ba irin kujerarsa. Allah ya kaddara na gaji kujerar ta sarauta, kuma yau Allah ya kaddara ya tabbatar da wannan halifanci Mishar Ibrahim an tabbatar min da shi. Ba abin da zan ce sai godiyar Allah da kuma addu'a. Allah ya ce maka ya ba mu ikon ɗaukan wannan amana. Idan na fahimci kalamanka ka bayyana cewa kenan dukkanin sauran ɓangarori har da ɓangarorin da suka shafi wajen Sheikh Malam Dahiru Usman Bauchi su ma na cikin waɗanda suka samu halartar wannan tabbatar ma da wannan naɗi kenan? Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai taɓa yin wata magana a kaina wacce take ba ta soyayya da kauna da goyon baya ba. Ubana ne, aminin kakana ne, sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Shehu Dahiru Bauchi, Sheikh Zan Sale, wannan iyayenmu ne, iyayen ɗarika ne, su ne malamanmu, su ne shehunanmu, dukkaninmu almajiransu ne. Kuma in na da akwai wani abu a cikin ɗarika da yake kawo wani sabani akan wannan lamari. Abin da ya faru shi Halifa Shehu Bahi ya ci da ɗan uwansa Shehu Quraish Nigeria. Ya zagaya ya yi magana da malamai, ya yi magana da mukaddamai, ya yi magana da 'ya'yan shehu da cikokin shehu kamar yadda ya faɗa. Duk da cewa wannan abin nasu ne kuma sun saba kawai su rubuta, ya ce yana so ya ji ta bakin malamai da mukaddamai 'yan Najeriya. Kuma aka kewaya kudu da arewa, a sakamakon wannan shi ne aka zo masa da wannan rahoto wanda ya tabbatar masa da abin da dama shi ya riga kamar da aka sani cin Sokoto abu ne wanda yake cin lokacin yadda Shehu Makke faɗa. Dama abu ne wanda yake nan Allah ya fita da shi a zahiri. Kawai wannan ya ke cewa hanya ce aka bi ta tabbatar ba ta shura. To Allah taimaki sarki, kamar wacce irin himma aka sa wajen haɗe kan da gaba ɗaya mabiya ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya. To nasara ta farko alhamdulillah shine ce an zo an yi magana an samu kashi 98 cikin 100 sun ce suna son mutum ɗaya shugaba. Daga sanda mutane suka ce sun yarda da shugabancinka, ai kai ya fara haɗuwa. Abin da ya ragu yanzu shine mu zauna mu ƙara sanin juna, mu fahimci juna, mu ga ita ɗariƙar wani ƙalubale take fuskanta, kuma mu duba matsaloli da suka shafi ba 'yan ɗariƙar musulmi ga baki ɗaya musamman arewacin Najeriya. Abubuwan nan 'yan Tijjaniya musulmi ne, kuma 'yan Najeriya ne, kuma mutanen arewa ne. Akwai matsaloli harkar ilimi, harkar aiki, harkokin iyali, harkokin yara, abin da suka shafi zawiyoyi, abin da ya shafi tsangaya, abin da ya shafi ilimin waɗannan abubuwa ne da za a tsari, kuma tsari da zai nuna shiga cikin ƙarni na 21. Wato dariƙa ya kamata ta wuce kawai akwai dariƙa wannan wurdanmu da zikiran cikin jiwa da muke yi, amma kuma wato miliyoyin mutanen nan ya kamata a ce sun karfafa kansu, sun yi suna da dauri mai muhimmanci yadda za a yi da su a cikin ƙasa, kuma za su taimaka su ba da gudunmawarsu wajen ci gaban ƙasa, wanda za a san cewa lallai sun ba da gudunmawa.